da Nura ƴan Inuwa daukan nauyin sa Aisha Tijjani. Tulani wannan aiki ne daga goga kwalwar daraktan shirin shine Ma'azzam Idi Yari. To yabba ka ji gurin da nake so indai akan wannan ne nan da wata biyu zan iya jira su zan yi rigima a gida kina to ke Allah zo mu tafi wannan timatir din kike saurara ka mun asan shi mu amma sani wannan kanin ki ne ko dan ki ne na baki ai saurayi wannan ne masu diga da kai ba ma irin matan aure sun fi sulhu shikenan ku tashi mu ba mazana ba da gishiri in ba ka manta za a yau da za ka kada wani mutane tana da wani kudi what is 200,000 madurguji a Big Bros. Jahonko nazo ne in maka shedi in jama kulli ka daina shiga harkata kana zuwa kana ga customer mina kana musu wasu manganu marsa dadi ba na so
idan ba za ka daina baran ka zai baci. Alhaji dariyan ka na ba dariya na ma dariya. Dariyan ka na ba dariya na ma dariya. Alhaji bari ga na. Duk abun da kana takama da shi ba abun da bai takama da shi a kasan. Alhaji ina kana takama da kudi. Ina da kudi. Ina kana takama da mota. Ina da motoci. Ina kana takama da companies. Ina da companies. Ina kana takama da gidaje. Ina da gidaje. Ina kana takama da mata. Ina da mata. Ina da karuwe kuma. Me za ka gwada mini? Kana iska ne. Ji ka gama bayanin ka. Ka ji ko? Duk abin da kake takama da shi. Ni ma ina da shi. Banda karuwan alaji. Eh karuwe sai dan iska. Tafari ma eh karuwe sai dan iska. Eh ina da mata da yawa. Ped ya fi naka yawa. To ya dai rage naka kuma na gaya maka. Amma duk wannan abin da ka faɗa na ji abin da kace. Amma kar ka manta. Nan garin mu ne. This is my territory. Kabina hankali. Ah! Alaji nan garin mu ne. Nan Nigeria. Kana da company a Enugu. Ina da company a Enugu. Kana da company a Kano. Ina da company a Kano. Kana da company a Onitsha. Ina da company a Onitsha. Kana da company a Katsina. Ina da company a Katsina. Shida. Duk da kana takama da shi, ina takama da shi. Abu da internet kai in kai kana in kana yi shashai. Ni kullun da safe sai na sha gogoro, too short ina fita gida. Wai ke shashai. Akwai alama kana shashai man. Wato koko kai hankali ba. Hankali da ba. Kai hankali fa ina ga maka ba. Ina da kudi zan yi hankali. Kai hankali ba. Ina da kudi ina kai zan yi hankali. Ine kanu na yasa haide kanu na. To shikenan. Ne. To shikenan. Ogorongodo. Okay nana. Ya ba ka ofabia. Di ozo zoro ofo nawe. Di amaka ka tuku ofo ofo zozo. Me ina ruwa da na baka. Ba ruwa da na baka kan. Na dai ga maka. Wanda ka ba. Kai hankali sarauta ne. Ina ruwa da ta. Na ga maka dai kike. Ka dai da hankali. Idan baka daina ba kuma za ka abu da zai biyo ba. Me zaka yi? Na ga maka. You can't do more than a death rat. To ka saurare ni. Kuma bari ga maka. Mutane mu na cewa AK mu na ako mu na zuro. Ba abin da za ku zuro. In ka mi mace karmarka ba abin da za ku zuro anan nan na ga maka garin mu ne ka bi na hankali. Nan garin ku? Eh. Nan garin ku? Eh. To ga amma garin ku? Eh garin ku ne? Garin mu ne. Za iya ta kala gwamnati kan. Anan wallahi. Anan wallahi. Anan eh. Ba ka da hankali. Ba ka da hankali. Ba ka da hankali. Na ga maka ba ka da hankali. To shikenan za mu gani. To shikenan. Kasuwa ne. To mu zuba ni da kai. Madu da kai. To mu zuba ni da kai. Madu da kai. Eh mu zuba ni da kai. Ah ya ga ya baka ga mini aka ba da madu da kai can ajiya. Ya baka magana cana. Dan me zaka magana cana? Dan magana cana mana. Cana garin ku ne? Garin ku ne? Dan me zaka magana cana? Cana garin ku ne? Shi garin ku. Oh, yawa, abin da na so ka bari kenan. Cana ba garin mu ba. Amma garin mu zaka yi magana ko? To nan ka samu kenan. To a Kano. To ko a Katsina ko a Sokoto. To zan je kuma Abia zan yi maka wannan magana. In je baka daina ba zan je Enugu zan maka wannan magana. Duka Najeriya ne. Kuma zan dauki mataki akan ka. Ka dauki ba ka ba. Ka dauki da kalmi. Kai. Ka saurare ni. Kai. Ka dara kana saurare ni. Ya kai. Ka rabu da shi. Sarautar kudin gindin kwakwa ba anan ake yinta ba. Yeah. This damage. That is damage. So you don't damage finish. Sorry the talk. Sorry sir. Thank you. Kwa ni dai ska ta siya to sai a ce ni dai ga ma Nigeria wannan rana and you say sa amma ya ci mutuncin ka mani na ci mutuncin ka shi wannan alaji ina da mutunci alaji na da mutunci alaji na da mutunci ko na da mutunci to sa duk abin da nake ka sa ni ba rubuta nake ba sa to ka rubuta amma kana ka rubuta mutunci alaji anan ka ta kita ah ba rubuta ne wai ya ci ma mutunci. Ya ci mutunci na? Eh. Da hannu ci ko da cokali? Da dan yatsa wannan. Ya sa, ni ma na nuna mishi na ci na shi mutunci. Take ta kar mutunci. Ala ci ke na? Abu ka abu. Sa excuse. Ko ci ya nuna ba ba nan ne wajen ka ba. Ba nan da wuri na ba? Ba wajen ka ka. Ofin but, ofin but. Samu shi abu, samu shi abu. Sai ka bari nan sa. Ka ka shi, kuma shi abu. Pass da mu. Ko ko ta.
gidan nan Aisha ta kama ta saka ba ta fice daga cikin gidan nan ke kuma shikenan kurki shikenan kin shuru kin ba ne kenan baki ba ta magana ba to ni ran ka dade na Aisha mata magana ka san halin Aisha ba magana za ta ji ba to shikenan da shi jiki kuma ji aiki to ni abin da ke bani mamaki waye zai a ce duka ba din kuna cikin gidan nan kuna gadan kuna kallafiya yarinyar nan a ce wai ta fara ba da ita saboda me me ya fada ku da nake biyo ku kenan a banza zan ga biyo ku kenan shikenan kana da barbashin din ga baku amma da shiku ku riga kare mu lafiyar yarinyar nan har yarinyar ta kama ta fita daga cikin gidan nan gaba da ku ba wanda ya sani saboda me kana da kamar karfe maki kamar shi don banka din nan ba na ofi yarinyar nan har ka sai ba za ka dawo da ita ba ko daga bane ba za ka dawo da ita ba a haka ake yi musamman kai da kai abin da nake so da ku in sani tukun daga wajen ku menene ya faru yarinya tayi a garin ta fita ku ku sani ba bai sa ku bi ta ba na furske yes ya ma kai so no the time in my way to toilet I'm here to gudawa that is the reason why that no to happening gaskiya ne and that time zaka ci ubanka that time I'll give you that time zaka ci ubanka so at that time I'll give you sorry ah that time menene ne faru ni a lokacin kawai ina sauraron a gama girki ne bazan iya tafaka komai ba to eh shikenan eh wato ka lokacin abinci ka kama kai kwanciyarka shine abin da kace ni ko ka ci abinci ka kama kai kwanciyarka ko kai da ta dan baki daji ya da girman ka na banda kai da ka dan baki daji ya da zan mare ka wallahi kai ne alhaji na sakin alhaji eh sai mu shuru wallahi zan mare to gaba ɗayan ku duk gaba ɗayan ku ba wanda zai taka fita ko nan da kyat din nan kulle ku zan yi a cikin gidan nan har yarinyar ta dawo idan kuma yarinyar nan ba ta dawo ba to gaba daya ku sai na daure gaba daya ku sai na daure kuna gaya ku kada da zai ku ci cikakke ba mu ci kuwa sorry sir amma ba ku ci kwata da haka rubutukuna na ba ku da cewa ba malamin ku bane tukuna ai akwai wanda yake gida ni sa a kore ni daga gida ina me kare ni daga aikin tunda an gane da kai na a kore ni kai mu shuru ba taso wa zaka yi zona zona rabbi Allah ta'ala zona Ka ba da ta ba ta ba da ta ba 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 ta ba
kamar ina wajen na gidan jaki can da ta tare wallahi ke kamar ina wallahi ke yanda da yawa wallahi ke to gaba ɗaya har kai me gadi gaba ɗaya kar wanda ya fita da dillan cikin gidan tukunna idan bata dawo ba idan bata dawo ba to duk gaba ɗaya ku nan ba me fita alaji ka kore ni daga aikin tunda na alaji ka kore ni daga aikin kai kai ka koma can kai kai ka kun san cewa ni ne nake gadin ka yau aka ka daga tare a cikin ya zaka ci ban kai ne babban mai dai game kama da bula wallahi ba wallahi kai ka kuma da kanka ka dinga da wannan gona kuma ka sakwarawa ai ba ta da Daudu ba gona ta ji da ni nonsense in ka san to san to da san to dora da musu banza kawo ka fada ni ba ka fice da ke ba wallahi na ta daga ku ba ka ku da kasa ya kai naje bikin kawana ah to kuma ki tafi bikin kawaki sai ki kama ki tafi ke kadai
kai kadai ina masu kwada lafiya ki na dauki mutane ina ba su albashi a banza ki nazar gabiya suke nan ke ki kama ki tafi ki basu haka ke dad ta kura ne suke to ba ga san kwai ba aisha yanzu ke biki san cewa mai kiyana abin da suke so su gani ba kenan suna so su gani ke kadai akan hanya ki kama ki tafi so suke su cutar da ke ne suka kuma ne su cutar da ni kenan ke abin da ke bukata ke na ranki wallahi ba na san irin wannan kana san irin wannan wallahi ka sake fita ko nan da saka ki sake fita ba ta da masu kula lafiya ki ba haka ake yi wallahi ba na so ah ke Aisha kinga ko haba Aisha ba me ne wannan kuka kuma a ciki ko ta da hankalinki kin ji ko ki daina kuka da Allah haba amma duk Allah ne abin da nake so Aisha daga yanzu duk inda zaki je ko nan da can ne a dan tafi da su wanda masu kula lafiya take ai ba wani abu ba wani abu bane to kin gane ko shikenan Aisha shikenan ya hawo jiki dan huta kin ji ko jiki olma ka ba na taska ta ga abu sai lokaci da zuciya na ya ta ya yi ruwa ta shi na ta shi kuma na ta shi ta kara mu ta fasa mai to sauran ka ba ci ani ma na ba ci ko ni o morongolo ke mama di abara ka o fatia yo son toro fonisha eh karyan ki walai sherki a sa wa nyam ri de na karyan mutu walai ni ati ajade ni ana karyan ki walai duwa da ajade ni ana se na ti ki ri ji ma ala if I catch you on alaji if I catch alaji na kama alaji ha I will squeeze alaji zai kata kasa alaji sina shi ti kuma buwa sina shi ti kuma buruba mu aguru excuse sir zai in shigar da wannan zagin da kai shi gaba da ka shigar to sir in ne zagi ina rubuta ai kuma kai aka zaga akwai ne a shigi akwai ka to zai shi ti kuma buruba mu alaji ke me ano de sai minus me minus my right minus minus me minus sa akwai shawara suke sa ba ne da idea ano ga idea sa akwai idea mana wallahi akwai idea Allah kare akwai idea ah reverse kana tabar sorry kana tabar sa sa sorry Allah I'm sorry reverse your hand tayaka reverse sa alaji akwai wata harinya da yake bala'in so shi alaji din alaji yaro mata me jirmu kuma mata me dankuni mata me dankuni ne sa mata me dankuna mana sa shi ne ai kashin shi ba to sa ya kamata a je a kamo ta a kama shi a kamo shi sa good idea da mai idea kama shi ina ji zamu yi da shi sa wannan idea ce a kama shi kimin ski tra in kidnap machine kashi nan gida abu shi nan eh ai kidnap din shi sa good idea but da mai idea kama shi ya kuma zamu yi da shi wannan sa wannan zan ga ma ita ce plan A gaba kuma zan ga plan B amma yanzu idan mun kama yarinya mun kawo shi ne eh yes sir to mine ne kuma zamu yi da shi mun kamo shi sa sai mu je daure shi oye shi Oye shi sa Allah kara lafiya. Sorry sir. Sorry sir. Reverse. Kari ba san duka da baya. Reverse. Na yi reverse mama ni ma. Reverse. Thank you.
me haka ya ne ku fita min da shi wallahi na gaya maka aljanin nan wata su kutufal da yayi min da na makale a sama sai da ne awa uku gaji bare da ya rike eh to kuma ina stamina ka kai nace ina stamina ka duk kana cikin gaji bare awa uku a sama ba za ka iya dawowa da elbow ka zo ka daki wayan sama me da ya ciki wallahi nan ka dade ko da ya biyo ni eh baka ce mutum ɗaya ne ya biyo ni ba kin da ka san za a tafi yaki to sai aka yi yaya me ya bani gijinka me ya bani gijinka da na zo nan cikin gidan nan to bari ga muku ina kula da jiya da kyau ko yarinyan nan kurzanin ya same ta ko yaya ni da ku aisha ta kusa madara ka kamshi
ni na taimake ta kai mushi waje me ya babu ba zuwa da ni suka yi wani yaro karami da ni yanzu kuka mun bari ba fa yaro bane aljani ne ke ke ba dan adam mutuka kai kai wala yaro bane kariya ta muka kariya ta muka a a amma ba yaro bane ba ki kalla haba su ba amma yaro kuma tunan babani wallahi aljani ne kamarki shikenan naji tunda mun dauka zama haka ne kun ga kuma tunta ko nace kun kuma tunta da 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 wallahi ya bani to kamu ku cika kamu ku cika wallahi ya bani to wallahi ne na godo da shuta wanda ya hauka ne karosa kashe mun yarinya za a yi asa ke ga aljani da keki da ka da kudin ka da ka da kudin ka Aje ne ba ta da miya ga dadi ba ina fata dai ba dai wani abu dai ko la ilaha illallah to kin ga zo zauna wannan ya zama hauka kenan shikenan suke kenan yanzu ke sai Allah ya tamu kenan kuma su zama nan cikin gidan wallahi dadi wayannan bayin Allah gaskiya sai an canzo su to ki hakuri na san matakin da zan dauka ki hakuri na san matakin da zan dauka dan yaro ne fa kai dadi dadi fa na san kana shin wannan abun nan to shikenan shikenan bata da hankalin ki haku na san matakin da zan dauka Aisha dan za a canzo su ba canza shin jama ba wanki ke dai kai Allah jin kale su ya haku ya haku na san matakin da zan dauka yunwa ne ke ci dadi yunwa to ki shiga kitchen mana sai ki dauki abin da kike so ai ta shiga shiga kitchen shikenan ni babban abin da yake damu wato abin da yake damu akan maganar yaran da nasiba ne wanda suke kula da sha'anin kare lafiyar Aisha gaskiya ni na kula ba na jin daɗin da suke tafi da aikin nasu kawai ma wanda suke ji nayi fada amma duk abun a banza kuma ina ta gaya musu nace da su su kiyaye yarinyar nan ba makiya da magabta ba za su iya biyowa ta bangaren ta su cutar da ita in aka cutar da ita kuma ne aka cutar da ita za a iya kama yarinyar nan kai kisan kai ba sai a yi kashe yarinyar nan ta kama amma ba sa jin magana na rasa da zabulwa a mai wannan shi ne matsalar abin da yake damu na kenan haba Allah ta sani wannan ya karamin matsala ce ka abin nan da ba da alamu to sai ya za a yi ya ba yi wato abin fa wannan karamin matsala ce karamin matsala ce to ya za a buwa abin nan ya kuwa tau wadan gare ai sai mu je dare su dare security za mu samu kowane mai ba dare security eh to idan muka je dare security akwai bodyguard to sai a dauke shi wannan bodyguard ya san shi eh to sai ka so sai to shi ke ni nayi maka imani in dai aka dauko mata bodyguard to idan mun mai ta eh Allah wallahi a to shi ke yawa wannan abin da zamu yi ke babu komai wannan mun gana ai ta wuce to dan bai an ji wani kike da kaka eh ba ta da yau ne ba ne yau ya ru haka ya ba ta da yau duka a kuma kuma da ba ke da jara ko da dafa da ruwa na a manaja kasuwa sanin gwezo mun gama a manaja magana da muka yi da kai ta
security eh yawa eh na'am to ita ce muka zo akan ta okay to a wannan da kake gani manager shine Alhaji Salisu eh Alhaji Salisu eh ni ne bare a abokina ne a shekaru amma kuma mai gidana ne ta hulɗar kasuwanci haka to shi yasa wannan shi abinda ya kama kenan to shi yasa nace bari in kawo shi don ku san juna kuma ayi magana da security a to ka san in this security ne gidan nan muna da security kwararru in dai fannin tsaro ne a gani muna da su kwararru a kallab ga sunan dai ina zan ce ma kowa da sashi a gida kake son a baka tsaro ko a office ne ko kuma wurin zirga-zirgar harkokin kasuwanci muna da su kwararru da su dinka su baka tsaro sosai yawa ba mu da matsala wurin harkar tsaro manager akwai kwararren wani security na ku da muke jin labarin sa akan shi to nan kwararren shi muke so Alhaji Yauka bodyguard kenan bodyguard kenan Alhaji Salisu habba in dai aikin tsaro ne in aka ce bodyguard a gidan nan a kamfanin nan namu aikan card kenan wato bodyguard ya dade yana harkan tsaro a gidan nan kuma ya dade yana ba manya-manyan mutane tsaro yana aiki da su amma mu taba samun failure da shi ba haka babu failure a bangaren bodyguard sai dai shi bodyguard yana da wasu sharuɗa to yake gindayawa wanda ke wannan sharuɗan idan har aka bi su yanda ya kamata sau da kafa ba a saba su ba to insha Allah ku za ga aiki wurin bodyguard ai ni babu wata matsala duk sharuɗin da bodyguard zai gindaya to ni ashe nake da in bi su kowanne iri ne in dai zai kare lafiyar yata ai ni shike da mu za mu yadda da wannan sharadi ware da gaske matukar bodyguard ba zai zama munafiki ba to ai wannan ba matsala eh tunda ka san shi munafiki har iyalin ka mai haike maka yau wato a bodyguard ba munafiki bane yau ba munafiki bane to akwai aiki amma wannan sharadin dai na ga muku in dai za a bi su inda ya kamata to an gama za a ga aiki da cika Eh,
to Aisha to Aisha ai aro kawai za a bani a kaini airport kin gane aro kawai za a bani a kaini airport sai a ta miki da motar ki ko ba za bani a ramba in ba za bani a ramba in ba za ki bayar ba a san mu ne tunda ta tana waje ta kai ka a'a Go back, say Alhaji Adawo. When is it down? Talk about that one. Kai, get out! I say out! Karachi. Eh? When is it down? The girl that had a nice one. Alhaji, we said Karachi. I keep a lot of power. I keep a lot of power. Ni na fada maka zaka iya alaji zaka iya kasha din ya dawo kasha wayo dole a fara ji eh megadi megadi na zuwa kan fara shiga cikin gida abin da zaka yi ka tsaya wani abinci zaka kawo maka ka tsaya na abu baka ji ne Thank you.
Okay. I'll call you back. Ah, no problem, no problem. I'll call you back. I'll call you back. Okay. Thank you. No, my dad. No, my business. Don't worry, I'm going to be all concerned. So, what kind of magana are you going to have? No, sir. Na so yi magana ne akwai magana ne ne to na to alaji yayi tafiya to na ba na tafiya ta iya so alaji kai tafiya gaben tafiya in ka wuce tafiya ma ka tafi daga tafi sai ma ka daga tafi nake yi kuna duka zamu alaji yayi tafiya ya bar yarsa a gida ya wuce ya ro yarsa eh yarsa ta ciki ya bar ta gida ya bar ta gida ya bar ta gida ha duk shi kadan a gidan boko shi kadai ne a gidan ya goshi alhaji ya biri eh wannan shine this a plan B da zan ga wa kenan da ba na ga shi sai ina da kamar ka ce haka to sa ha ke ba tana kawo mun I'm sorry sir na ce ke ba tana kawo ba ni talaka ne atar talaka ma sa ba ka to ba kirim talaka to sa kunkurin talaka ma sa kurukun kuma kurukun talaka ko wannan ne kai talaka talaka ba ma yaka an sai ka yaka to I'm sorry sir kala fulu na cika buka ka da wannan tun kula nan ne sir sorry rihasa rihasa aha aha ku sai ka yaka an da ma kudi ba san sir wannan shine plan B sir wannan shine ne plan B shine plan B wannan ka biya mun kenan ya ya san mu yi plan B din sir sai Mun yi muna fuji kenan. Allah ƙara lafiya. Aka. Allah ƙara kuɗi. Thank you very much. This is a good idea. Me abin yi? Ai yanzu magana kuma ya kare. Mutane mu ana cewa ekin ma na ko zoro, oke ma kai na biya. Hanyar da ka fita. Tun hanyar da ka shiga, tan nan ne ja ka fita. Na'am sa. Tana da zawa sa na kula. A har ta kan wannan sa ba. Anya da ka shiga. Dina ne ta fita. Yes sir. Anya da ya fita. Anya da ka shiga. Anya da ka shiga. Tana da ka fita. Tana zai fice. Thank you. Allah ƙara ƙarfin gaba. Eh sai mu je kuke mutane. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alo. Ko ba musulmi bane ku? Ai kai din ne ba mu sani ba ko shi. Stop. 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 Take time. Take time. I say stop. Take time. So yanzu kowa ya gabatar min da kansa in ji aikin shi a gidan nan. In ji kuma kowa ya tsaya ya aikin shi. So name aikinka. My name? Yes. Mutawalli. Mutawalli Murad. Go to start. Whoa. Ni ne sarkin gida, ni nake kula da komai na gidan nan. Sai na ga dama a shiga, sai na ga dama a fita. Na masinja, masinja. Musaman na ne. Abdullahi. Look. Your name? Abdullahi. Abdullahi. Big name. Big name. Abdullahi. Work. Ni ne nake wanke ma Alhaji da Hajiya kaya. Okay. Wash man. Okay. Madam. Na'am. Your name? Hajara. Hajara. Aikin ki. Ne yar aiki ne a gidan. Me? Dafa abinci sannan da kula da cikin gida. Hajara. Look. Duran da gidan nan na da shi da datti. Ko aka nemi abinci aka rasa. Hajara ki ji dadi ba.
Do you hear me? Do you hear me? The run can get under that. Why can't you make a change? Akaras. Uh huh. That. My God. My God is full of matoni. My God. Matoni. Look. Kada ki matawalli. Okay? Za ka kara duka sa kuma kada ka. Ai ba wancan matawalli, ba wancan matawalla bane. Bodiga, bodiga. Let's go. Bodiga, bodiga. Bodiga. Ba suna na malam ba suna na bodyguard kai to sanu bodyguard yau da mun na ka maka shayi me shayi ni me dashi Kasha, ba ko mai dan nasiri ne kai dan kara ya ma Hajar Thank you. Hajara. Thank you. Na gode. Seki out. Ba a hada mu wannan ba na ci a hada mu ba. Shi kan san ta. Baki a cikin wanda za su zo wajen ta. Ba na ciki. Baki a ciki. Ba na ciki. Da Allah mala. Mama. Me zan gani yau. Mama out. Ni da dana. Out. La ilaha illa. I say out. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Wai kai wane ne ne? Daga ina kake? Do you know bodyguard? Menene bodyguard? Do you know bodyguard? Look! Aisha! Mama, out. Out, mama. Aisha! Mama, out! I say out, mama. Mama, out! Out! Get out! Body,
Hello Alhaji. Eh barka dai. Lafiya lau. Na da na. Amefa? Eh. Duk abin da aka ga ma nayi aiki na ne. Kuma kakka manta Alhaji. Eh. Mun yi yarjejeniya da kai cewar akan aiki ko? Da mun na son mu sai Allah. Mun da ya ba shi ɗaya na da dokoki na. A harkar nan tawa na ga wuri ya yi na yadda zan ma aiki amma kuma ba na son a shiga man aiki na fahimta ba na son katsalanda na gane zan kafa na'urori na a gidan nan barkata kaf da abin da zai shigo da abin da zai fito da zan sani don mutum ya yadda ya shigo min aiki na to zai shigo wurin yansa to shi kenan na fahimta ainihin abin da ke bukata kenan ita wannan yata wasu na tarsha abin da nake so ka dauki duk tsarin da zaka yi duk abin da ka san zaka yi na sha'anin kokarin kare lafiyar da shigar kuci da komai na bodyguard to kawai dai kai wannan na baka kana baka na ba matsala ai ni shi kenan eh yanzu sai mu ci na madaki na kawo ni ban da wani masarki ye illa kawai gurin da za a je na kororo na nan ne kullina to yawa to yayi kyau duk ba wani wannan ban da wani masoki to shikenan to yayi kyau nagode kwarai ayi aikin da ya kamata eh to gaskiya babu shakka yanzu za a yi aiki da rai da yake so kenan ba shakka to to kawai ka ban nan aiki da yanda aka gaya ma haka inda One bodyguard! One bodyguard! One bodyguard!
bodyguard na mutu ne ko a tubere sa bodyguard din nan ko mutu ne ba mutu ne yes sir frater I never see the ala the motivation na police do come na material bad warning bodyguard what task are there there is a disaster na chana every week na chana a chana na se na da bodyguard they have to attack me she have to go mutu ya ta wuya shiga ka feshi kuma zo come watch you if you people are not going to do your work well if they bother to like in the chawa say je chana akonje free akonje chana akonje kintu akonje kuntu mutu chama na ngwa chis na kaunti na je gani akwa kiki ijo kiki jo right hand ta kiki akwa kicha mutu ndo pa mutu wanda sabo sawa na kinashi chini na sifara shamba mashamba mashamba no sir akosh anyone who talk I get there can't you walk okay the one I last one my last order na shine is there hard boku kase bodyguard ba ku kama yari yamuna ha aka wo mu yari anaba duka ku Kuta da dare da gas na dare mutu ya kare. Eh? To ta yana da gas. Ina da ku ya kare. Idan ta rasa ya, haka da kare kare. To gas din dare na kusa kare ba. Alama zai shiwa kashi. Na dare ku ka. Sa? Eh? Gas din dare ai ka mutu kero. Gas din dare kare ta shi ma. I want you to go and destroy, discriminate this bodyguard. I even have been a patient. I call me the shina that will ban me. Sir, excuse me, sir. How is that you ban sugar? They will ban me. Sugar is yours. The man is you. Yes. Don't ban me, God. Ah, hello. Sorry, sir. Don't. Brother, so this is last one. Now last one, make it fair. I'm from that. If you would ever come here. Do you want to have a number? I can see. But you got a couple of number. Go on.